barkanku da zuwa daga wannan marina ta kofar mata. Ni kuma sunana Mahmud Abubakar. Ina da ɗan shekara 12 na fara wannan aiki. Ina zuwa ina kallon faza na yana yi har ni ma na kai munzulin da zan ci gaba da wannan aiki. Kuma lokacin da abun sana'a din da ka ga nan wannan ramummuka mutane ne wanda suke yin aiki. Na fara wannan aiki ina da shekara 40. Kuma yanzu na kai shekara ta kai 25 ina wannan aiki. Tunda ina dan shekara 8 da kan hula na fara korarri ne. Ana na aka fara bani wando ina rina haka ita kawo dan abu mai dan girma har ta kawo ina rina tilmin akoko. Ya di 10. To har Allah ya wa mahaifina rasuwa ya zama a nan karofin yanzu a wannan karofin yanzu ya zama ni ne babba aka nada ni shugaban karofi na kofar mata. Abinda ya kawo na kasin wannan abu yan cana da suke shine suka tauye mana wannan abu bai burin kasa ba. Amma yananin lamarin aikin ba kamar da can ba. Gani muna fatan a taimaka mana yanda yake. Indai ana siyan kayan mu ana fita da shi waje to za mu ji daɗi kuma abin zai kishi a idan mutane. Yawwa sana'ar ta daɗa burin ƙasa kamar da. Kuma hakan ma alhamdulillah muna ganin ci gaba. Ba ta durƙushe gaba ɗaya ba. Muna fara da wannan alawayya ne. Idan muka fara da shi kuma za mu samo zare. Idan muka samo zaren mu kuma shi ne za mu zo mu samu zaren. Za mu ringa sa shi a hannunmu ne muna kulla shi. Idan muka kulla ya kama jikinsa to muna yinsa muna jerawa kala-kala ne. Akwai mai dage-dage, akwai mai ango da amarya, akwai mai carbi, akwai wani mu ansita. Kaga ya ba da kaloli da yawa. Duk wanda aka kwance shi kuma zai zama mai mahimmanci saboda zai ba da sha'awa. Za a yi sha'awarsa duk a ƙasar da aka kai zai zama abin sha'awa a zo a neme shi. To shi ne ya sa abin da ake kawo mana mu mu sarrafa su kuma su je can su rina su ma su yi nasu iya basirar da suke da ita. Wanda muka fara wannan aiki. Za mu yi yasa, idan mun yi yasa a wannan aiki za mu kawo ruwa mu zuba. Idan mun zuba ruwa iya gejinsa sai mu nemo toka. Idan mun nemo toka in shi ma iya adadin wanda muka zuba. Shikenan sai mu je dawakin kudu mu suwo baba can ƙauye. Idan mun suwo ko buhu biyu ko uku sai mu zo mu tada wannan ruwan a wajen aikinmu. Idan mun tayar sai a zuba wannan. Ya samu tsawon kwana 4 ko 5 za mu ɗauko muciya mu ringa tuƙawa. Kullum da safe da yamma har ya zamana ya samu sati 2. To idan ya zamana ya samu sati 2 baba ya haɗu. Idan ya haɗu za mu samo shuni mu zuba mar. Idan mun zuba mar shuni za mu je wajen mata wanda suke yin ƙulli. Idan sun ƙulla mana za mu zo mu ci gaba da aiki. Mata ne muke yin wannan a cikin gidaje saboda mu matan aure ne ba ma fita waje saboda mu al'adarmu bata ba mu da ba mu fita waje mu yi sana'a ba. A gidajenmu za a kawo mana idan muka yi sai a turo kuma yara su zo su karɓa su kuma su kai can wajen masana'anta. Duk wanda ka ga yana wannan aiki a cikin gidansa yake duk wanda zai zo ya same mu a gidajenmu zai zo ya same mu.
in yazo gidajen mu za mu yi maka bayani amma ba za mu fita kwajen titi mu zauna mu yi maka bayani ba ba zai yi ba musulunci mu bai bar mu da wannan ba.